da yanda harkar nan mutane sun fara gane mu. Don haka abin da nake so da ku, kai idan ka tashi yanzu kai can unguwar gangare da babba da yaro da tsoho duk wanda ka gani yar waya ce dan kuɗi ne ka fusgi. Kai kuma abin da nake so in gaya ma, kai nan haka wajen bangaren kasuwa nan can lungu dai. Wannan munafikin lungu mai dan duhun nan ka laɓe a nan yarinyar da ta zo mai waya ce ko mai waye ka kwace. Kuɗa ku ji, ni ba wani damuwa na ba. Wato in ka duba za ka ga mutane sun fa gane cewa mu mun matsa musu a wannan anguwa. Idan haka yanzu ainihin da za mu canza salo ka gane? Yarinya an ganta jaka a fuske. Waya ne babba a fuske. Ai za mu je da kai. Kaga kwanan nan ka shigo wannan harka amma fa za mu tafi da kai don akwai basira. Wato yanzu yadda za a yi kai ka tafi can wajen unguwar gangare. Yawwa. Kai ma can kasuwa. Yawwa kai ma ka je can. Ni kuma na san inda zan je. Zan tafi can kan babban layi. Ko me yake faruwa ma za a yi can zan tafi yanzu. Na gode Allah saka da to sai an ji. Suleiman ba ni ruwa kwanon sha. Suleiman da ziyarar nan yawo ya tafi. Waccan da ganin ta za ta yi 2,500. Waccan tana gani za ta yi 2,500 bari laba ba. Ina wayan kuma la kaga kuɗi. Ya naga ba waya kuma naga kuɗi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salam. Dama na wuce ɗazu na ganki kina waya. To na fuskanci wayar taki babu kati shine sai na je na ɗan karɓa na sako miki kati 500. Ban waya. Ban waya. Na ce ka bani waya. Ni ma kamar na ɗan wullar da wani abu ne a nan. Me ka wullar? Dan yan canji ne. Ban waya. Ina? Ban wayar na ce. To magana ce ta canji na abinda na wullar a nan. Ko ma ihun barawo. To. Fita ko ma ihun barawo yanzu nan. To magana. Na ce ka fita ko kuma ma ihun barawo. Kin ga bayar Allah. Bari miki dalla wallahi kudi na ne da wullar a nan. A ina? Allah fa. Ka fita ko ma ihun barawo na ce. Na ce ka fita ko. Yanzu ake fita ma ihun barawo yanzu nan fa.